Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban salama ‘yan uwa, wata tambaya ce zan yi mana, wacce ta yi kama da kacici-kacici. Wato tambayar ita ce, waɗansu wawaye ne guda biyu, sai nake so ‘yan uwa su taya ni gwadawa, su taya ni kallon abin a matsayin waɗannan wawayen, wane ne mafi wawanci a cikinsu. Na ɗaya, wannan yaro da ake kira Jamilu Bauchi, shi ne zai sa littafi al-musannaf zai karantar, sai waɗansu daga cikin ‘yan uwa ahalin ilimi sai suke so su yi masa ishara akan cewa baki rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Waɗansu sun yi ma ishara ne kai tsaye, ba su yanke hukunci gaba ɗaya ba. Waɗansu kuma sun yanke hukunci akan cewa aikin nan fa ya fi ƙarfinsa. To jama'a, inda wawancin yake, kai da ka ɗauko littafi za ka karantar, to da tun asali ma me ya kawo ye kuwa, da kawai sai aga kana karatunka. Wannan yekuwar da aka yi, aka ɗaga hanci aka nuna an iya, ita ce ta jawo wane da wane suka ma saka baki. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a lokacin da ka ce za ka iya, waɗansu sai suka ce ba za ka iya ba. Idan da tawadu, da a makaranta aka yi karatun, da Allah dabtu da ladabai irin na makaranta, abinda ka ce za ka iya, wasu suka ce ba za ka iya ba, to maimakon ka fito kana wani raddi, ka tsaya kana wata mai da magana da baƙaƙen maganganu da munanan maganganu marasa na rashin mutunci, kawai sai ka kyale suka kama karatun. Idan tafiya ta yi tafiya, masu bibiyar ka sai su yanke hukunci. Amma saboda ba a karatun aka koya, ba a koyi tawadu ba. Makarantar aka je, dan daman a koyo abin da za a zo a yi wa al'umma rashin mutunci, ba dan a ladabin makarantar ba. Sai aka dawo ake hayaniya, ake raddin da har aka zo aka faɗa wani ramin hallau. Abin nufi, da ka zo ka ce za ka yi, duk wani mai gyara ya ɗauki biransa da alƙalami, kar a ɗaga maka ƙafa ka a saurara maka. Wannan ka saɓawa duniyar ilimi, ka saɓawa ladabi na makaranta, ka saɓawa tsari na tawadu. Wallahi, duk wanda ya ce zan yi karatu, duk wanda ya isa ya min gyara ya mun, wallahi sai Allah ya jarabe shi. Kuma sa'ad da kai guda ce, waɗanda duk suka isa su yi maka gyaran, to su kuma ba su da lokacin da za su bibiye ka. Kuma in ma sun ga gyaran, ba su da lokacin da mutum kaman kai za su fito suna yi masa martani, domin karanka bai kai tsaikon da za su kula ka ba. Wannan ita ce sa'ad da kai. Amma ɗaga hanci cewa kai da kanka ne kake cewa kanka ka isa, wannan ya saba wa ka'idar ilimi, ya saba wa ladabi na makaranta, kuma a wannan zamanin ne kawai aka gamu da wannan tsiyar. Ba kai da zaka karanta littafin ba, shi kansa Ibn Abi Shayba din, wa ya ɗagawa hanci a duniya ya ce ya iya? A ina ya yi kirari ya ce shi wani ne wanda ya wallafa littafin, har ya koma ga Allah yana ƙasƙantar da kansa, yana kallon kansa a bai isa ba. Kai kuma karantawa kaɗai za ka yi, amma ka cika duniya da hayaniya,
da raki da kwallagozo za ka yi karatu. Jamilu, ka kaddara ka yi karatun nan ka fita salin alin baka yi kuskure ba, kuma wannan sai ya nuna kafuwa, wannan sai ya nuna ka zamawa. Da wanda ya rubuta littafin da wanda suka ci gaba da karantar da shi tun da aka yi littafin har zuwa yau, ba a san wanda ya fito ya kirari irin nakan nan ba. Saboda haka wannan wawanci na ɗaya kenan. Za ka yi karatu, amma kan ka fara karatun ma ka yi martani kala-kala, ka yi surutu iri-iri, ka ɗaga hanci, ka yi kirari, ka yi kuri, ba ka mai da al'amari zuwa ga Allah ba. Wallahi da kai mai ladabi ne, da aka ce ba za ka iya ba, sai ka ce to za mu gwada, ku yi mana fatan alkhairi, ka tsaya ana. In ka fara karatun tiryan watakila sai a ce za ka iya, amma tun kafin ka fara ka a'auna wa mutane magana, ka a'auna wa mutane kalubale, ka nuna a tanadi biro da takarda. In ana son a yi maka gyara, kowaye kare daga maka kafa, wannan ya nuna ka tsarkake kanka, ba za ka faɗa kuskure ba, sai Allah ya jarabe ka a wannan karatun. Kuma ko ba a nuna kuskuren ka ba, ka nuna harkar nan za ka yi ta ne don burga, don ɗaukaka kai, don nuna wa duniya ka isa, babu ikilasi a ciki, babu maganar yi don Allah. Allah ka tsare mu. Jama'a wawa na biyu, wancan shi kuma a dalil a ƙoƙarin wayewa Jamilu raddi, a ƙoƙarin ya nuna Jamilu ba zai iya ba, wai sai ce wai duk ƙasan nan, duk Najeriyan nan, babu wanda ya isa ya karanta musannib wa al'umma ya fita lafiya. Kai ka ji wannan wawanci dan Allah. Kaga wannan ya nuna Habibu baka san wace ce Najeriya ba a babin ilimi. Wannan ya nuna baka yawon karatu ba. Wannan ya nuna wani abu hallau na ƙarshe, kare na malaman ƙasar nan. Kare na malaman ƙasar nan. Jama'a, wannan Habibin, in ba ku manta ba, shine wani wanda yake zama da yar tagiya a kusa da Baffa Hotoro a lokacin da wutar hasada ta kunno Baffa Hotoro, ya zauna a kujerarsa zai rashin mutunci wa wani mutum, to za ka ga wani a kusa da shi da yar tagiya. Wannan shine Habibu, shine mai cewa duk malaman ƙasar nan ba wanda ya isa ya karanta musannaf ya kai labari. Wallahi bai san ƙasar nan ba, wallahi bai san malaman ƙasar nan ba. Shi a gurinsa, tun da ni Habibu ban iya ba, ko ba zan iya ba, to duk ƙasar nan ba wanda ya isa ya iya kuwa, domin duk ƙasar nan ba wanda ya fi ni. Wannan shi ne mafahum na maganarsa. Allah ka kiyaye. Jama'a, daga ƙarshe ina so in ce mana, Allah ya ba mu waɗansu yara, waɗanda kasancewarsu a cikin sunna, kasancewarsu masu da'awa a sunna, to jarrabawa ce ga sunna din. Ciki akwai wannan Jamilu, abin da ya fi ƙwarewa da shi a duniya, abin da ya fi iyawa, ya kafe wani babban ahlus sunna ya ci masa mutunci ya wulakanta shi. Ciki akwai shi wannan Habibin, wanda ya zama kamar maha a wajen Baffa Hotoro. Wai shi ma yanzu Baffa Hotoro yana da mafada wanda zai ajiye shi, shi fa Habibu ba shi yake karatun ba, amma shi Baffa Hotoro shi yake karatun, shi kuma wannan yana cewa haƙun. Irin wancan mai wasan comedy wanda ya shuhura da cewa duk abin da wannan malami nasa ya faɗa zai ce haka, to shi ma haka yake mar. Shi ma yana da maroƙi, irin yanda Shata ko Sani dan Indo ko wane ne in zai fara waka sai ya zauna maroƙi ya waƙe shi, ya ziga shi tas tukunna ya fara cewa komai. Shi ma Baffa Hotoro yana da shi, gashi nan shine Habibu. Dan haka Jamilu, Baffa Hotoro, mahaɗinsa Habibu, wancan yaro Dr. wane ne Samson wanda yake a zaune a Libya, Dr. Husaini, waɗannan
suna neman su zamewa duniyar sunna annoba. Saboda me? Saboda ba maslahar sunna suke kallo ba a lokacin da za su faɗi wata magana, a lokacin da za su yi wani raddi. Ka duba abin da Baffa Hotoro kwanan nan yewa Guruntum, da ya fito ya faɗa abin da ya faɗa. Maganan nan ta je wa Sheikh Guruntum. Allah ya saka wannan mutumin da alkhairi, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba. Shi kuma ya nuna halin girma, ya nuna karamci. Wannan abin da Baffa Hotoro ya faɗa, ni Guruntum ba haka nake nufi ba, ga yanda nake nufi. Amma duk da haka Baffa Hotoro wannan istibsar da yayi, Allah ya saka masa alkhairi. Wallahi haka ya faɗa a ƙarshen maganarsa, Allah ya saka wa Baffa Hotoro da alkhairi. Jama'a ku je ku nemi kilib din. Ba magana ta ƙare ba. Ka faɗi kaza ka ce nayi kuskure, nace ba haka nake nufi ba, ga yanda nake nufi. Amma da ka nuna min hakan nan, Allah ya saka ma da alkhairi. Idan da kunya da kara da sanin ya kamata da ƙwarewa a da'awar musulunci, to da magana ta zo ƙarshe kenan. Amma wai sai cewa yi a'a ni ba haka nake so ba, ka fito ka janye magana ka, wai dole sai an yi rigima dai. Saboda haka jama'a, waɗannan yara suna neman su zamewa mutane annoba a duniyar sunna. Wallahi ba maslahar sunna ce a gaban su ba. Kowa abin da yake so ya ɗaukaka kansa sama da sauran malaman da suka shekaru 40 suna gwagwarmaya a sunna. Yau wanda ya fito shekara 3 shekara 2 aka san shi a social media, arhar social media din nan ta tallata shi, yau gani yake a fito a ce malam wane malami ne, kamar an saba wa Allah. A'a, sai dai ku fasa. Jalingo wannan ya koma jahili, yanzu Jamilu ne malami. In kuna so ku huta sai dai ku faɗa haka. Duk shekarun da Jalingo yi a cikin hidimar sunna, yau abin da suke so ka ce shi jahili ne. Ina malami yake? Tafi dutsen tun shi gurin Jamilu, yana can, shine malami. To da Allah jama'a, ku yi min istibsar, ku taya ni nazari. Wanda ya ɗaga hanci yayi kirari yace ba wanda ya isa ya min gyara, ba wanda ya isa ya kama da kuskure a karatuna na musannaf, domin duk wanda ya ce a ɗauko biro da takarda a shirya, kar a ɗaga makafa, wannan yana nuna cewa ba zai ma yiwu a samu gyaran a gurinsa ba. Da wanda shi kuma ya zo ya ce duk ƙasar nan ba wanda ya sai karantar, wai dan ya wulakanta wancan ko dan yawa wancan radi, wai ya wulakanta duka malaman ƙasar. Wanne ne a cikin su ya fi zurfin wawanci? Allah ka tsare mu, Allah ka shirya mana waɗannan yara. Wassalamu alaikum.